Allah tasbih, dan Allah dzikir. Mui tasbih, ya
adabin halinta Allah. Yeah.
Shi yake girma ku zo mu wannan ga sama yana
يصير قسم يجدون إليك فرصة بمعنى أن ذبح نوى رسول الله صلى الله عليه وسلم نجد كمس زوا ليش جاء إلينا ذبح فالله يحيي ذبح بعد ما عندك بدأ بعد متم كريم ما تكلم وذاك إلى الآن بيجود على قبر ما تبي ما الله يجاوب منك بل أن بعض شيسا الله Quran and the day of
fatastajibuna sayaduna tarwa kira sibana muna hansawa kowa ne da kira shi da dai da bai da tashi ka tashi ba da so kamar ne da ma ce nan kowa da kai shi yasa za ku mu da kai ke shi yasa Allah ya shirya rayuwarka yana kira sai komin kai haku ka komo ka zama yanda kake kama fitar da dandan duniya saboda abin da za ka yi shi ne ya kuma da kawo mai karfi sosai in aljanna da gidani sosai kuma ta da kuma sama ko na kare ka Allah ya yi shi yasa yau ma yana koko a ranan nan ranan tashi kiyama ya da koko ubangijin ku zai gire ku fatastajibuna bi nan sai kuna hansawa game da gode mai kana mai gidani kuma kana ce mai ka isa sarauta sarauta ka yi shekara ta bi mama ka daukaka ba da so ka ba fatastajibuna bi nan wa tarununa in labistum illa qalila duk rayuwa da ake yi ka ce wani ya ci ma duniya shekara ta ma ne shekara dare ha to ji Allah wani ta shi ne mata da kuma kowa ko yan dama da suke yin shekara a dare na wani dare na wani dubu kowa sai ya ce in labistum illa qalila kai rayuwa duniya da muka zauna wani kai kare ne haka wani kai sai ya bar hankali ya rikice har kana da kaman kai rayuwar duniya wani lokaci tare shi yasa ubangiji yana da ya mana ya kira mu maza mu hansa ya ta cikin wato ruhu yana cewa ko kuma ila da'a da'wa min al-ard ila an tunta'u in ya kire ku kira daya zai kira sai kuna karkashin kasa ka ga kowa yana fitowa ana fitowa da hansawa kowa ya fito kuma kowa ya hasa wannan kira ba wanda zai ce a abin ya zo gaskiya ba ke sa ba ku jiwa ba lafi a zama a ya hudu na mai daga alidar da annan da rana za ka fitowa da kamar yadda ka san fari a ya shiga gari dewa kowa na bin haka ko wata bin haka haka zama ka san jira na kaji da yawa don ka duba da kira samun mutane da duniya kuma an yi ubangi ba sun wuce kowa za ba da kurana da ya yi damuwa ya za ka yi tsammani yau wanda ya kai hajji ka duba yadda kake ganin mutane yana maka mamaki amma kuwa ka hada ya hadi duk gaba ba su yi miliyan biyar ba ko ba su kima za ka ce maka a irin suna so ba a da ne za ka hadu da ba a da ka san ba irin ba taruwan wasa za a yi ba amma Allah na so nuna mana iko sa kai da ne kin an ta da kai sai ya ce maka kira su dai ga kowa yana fitowa fitowa kuma ka bada ya ni misali da kanka yadda kake ganin fara a duniya dan so an ga suna ya ni suka fata ba wani kowa na da da haka za mu kowa ya ni ta hanyar to kunna Allah ya sa malaika direct zuwa inda shi Allah ke so kowa ko ya zo ne nan ma na sai wa ma amuna illa wahidatun wannan daya wannan daya wa ramari duka baki daya so dai yadda muke yi in kana so ka san tashin da yana yadda za a yi shi yace dallan bil basar dallan bil basar kaman kibla wa dino to sai yasa ya rube da dino an ga ba kai kowa ya komo ba wani aiki ne sau bane ba wani aiki da yawa Allah ya yi ba kare na yi kira ne kawai kuma kira kuma ba tsohon kira ba yadda aka yi rufe da abu ne shi ke nan kowa kuma ya koma gaba a gaba na tashin kiya to Allah sa mu je da sa'a da Allah ce wa tarununa in labistum illa qalila ka ga cewa kuna tunani kaman ba ku rayuwa duniya ba ba ce lokacin kaɗan ka ga abubuwan ayoyin suna muna bayanin lokacin kaɗan ka ga annahu yawma yarawna lam yarahu illa ashiyatan aw duha ranar da mutum zai ga kiyama kamar bai zauna a duniya ba sai dai lokaci kamar yin lokacin safiya kada ne ya yi ko ko ya yi tsawon lokacin marace ne kawai a shirya ta marace ne na duha na kuma lokacin ba zuwa bi ma'ana safiya na ce safiya awa na wani kai dai ba ku bai awa biyar yiwa yana rayuwa da mutane ke yi duniya amma wanda zai wannan tunani yana nan yana ganin cewa
dusyekaru de yinna de fizama awabiya a duniya ko kuwa zama marace marace kuma dai zuwa mana ta yi babu kan da zuwa shi zama marace ke zuwa mazaruba marace ya kare ya shi ne ko a ce ana har zuwa bayan da shi ma awabiya ka ce wani abin da dai duniya ne sanane rigi cewa da yake dai zo ma bayan Allah a wannan wuri shi zama wa Allah ka zama wanda yake bai rigi cewa don haka waya ne ce la ya ranzu za a tashi kiyama ne wannan rikici mai girma da za a shiga cikin su ba su ciki ga aminci da kwanciya saboda aiki ya shiga gabata Allah ya ji daɗi wannan aiki yana ma da daɗi shi ya sa bai firgitar da su saboda wani firgita ma nau'i ne na azaba shi ya sa ta ga cewa kamar ban yi rayuwar duniya ba ba ce ƙaramin lokaci shi ya sa Allah na cewa magace sa'a awa daya ko gace wani yanki na sa'a da lokaci a cikin yini daya mujrimai ne da ke mura biya wa mutane sai suna yin ba su rayu duniya ba ba ta sa'a daya ba sa'a daya ko su ke rayuwa amma ko suna duniya suna da an dare an ji kaza lokaci ne sau yau yana ganin dukkan nan wani awa ne a cikin rayuwa wala ta nabi bil ardi ala nasli qalu labitna yawman a habisara tambaya juna to duniya da ba shekara ba muke ba na nawa muke wa irin lokacin muke ciki ba mu sai su da ga muna labitna yawman aw ma ba mun yi rana da yake ko rana da ba wanda zai ce yayi kwana biyu ko ya shekara duk rana duk saura ne ko ta rana da yake ko rana da sai sa a kan wanda suka sani sa su yi magana bayan wanda duka wa'anda yake sun zauna a duniya suna son ransu sun zauna a duniya suna bin sheta suna bin son ran sheta su ne za su shiga cikin halin Allah da Allah ya kare su ya dace wa qul li ibadi yaqulu alladhi hiya ahsan inna ash-shaytana Allah ya ce ma yarfidu min qawli illa
Shikena, say to the
ake donku in kuka samu shiriya saboda kun ji dadin rayuwa amma lokacin da kuka koma hanyar bata da lokacin kuma kun kama hanyar wahala ne don abudu bi da ma Allah komai bi da ma Allah komai yasa ne ya sha ya ran ku aw ne ya sha ya ran dai ko yace wa ma arsalnaka alaihim wakila ya ka Sai ma ruwa suka yi bayani cewa ai annabi shi yana gaya muku ne ku kada
kira-kira ada lima. Wa Ibrahim, wa Musa, wa Isa bin Maryam. Salah satu kira itu dia. Ada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ada Nuh, ada Ibrahim, ada Musa, dan ada Isa. Kaya itu surat Zohor. Kaya itu surat surah kira. Apa yang disyarah Allah menadiri, ma'u sabihi Nuh, wal-ladhi awhayna ilayna. Kalau itu Nuh, dan ilayna. Ilayna, ilayna, ada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma'u sayna bihi Ibrahim, wa Musa, wa Isa bin Maryam. Dan Nuh, dan ada Muhammad, dan Isa, dan Ibrahim, dan Musa. Wa ana, sukena, Allah tabaraka ta'ala, yadawaka, atas sawlan suhu. Zaman kalau cerita tadi, Imam Al-Kasir, Sheikh di Rasul Biar Rumah, Sheikh kawan ada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waktu, kemudian Syiah dapat termana, jadi anak Sayyid wala Adam wala Kah, ini juga bandi yang ada buka bagi dia semua bapa hari ini. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ia namun apa yang dia musnah, abin dia muka sani, muka sani. Umba musani kwa kumani musani. Umba wangu ya jia kuma haka na kisa ya gaya. Kisa wana za chidi bi mkata alo kuma ana kambaya. Adab sallallahu sallam chidi sayidi lawali walakiri. Shugawa ya mfarku daya kashi. Shikari ina ala wana nalati. Kisa shiki mfarku ya chisa ala nalati mbaraki. So, basha kakima akul awla miyaba. Tuza mane shidua na mwenye edo mika. Tanza ke kubwa zumea. Zumea ya na doye kari na ane Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam. Anibu sallallahu alayhi wa sallam na kaisi. Chike zumea ane Ibrahim ya mwenye. Kisa ya yu ya akieta. Akieta ya shidua kwa wanita. Kisa shishi ya mwenye. Shana mwenye Musa ya mwenye. Shana mwenye Isa ya mwenye. Shana mwenye mwenye mwenye. Haka ya mwenye mwenye katil. Ya Musa. Allah mwenye. Sangai. Yeah.
Subhanallah.